gaskiya ne wallah, wai kuwa an yi wannan ta wurin kallo na ba tuntubi ya haɗi. Gaskiya wankan ga yawon kowalla, bari ma yin kira ma ya mutu wurin cilin, bari yin kira ma ya rake ni wurin cilin inda buduro hata. Hello, hello, Maya, kana yana? Gani nan ta gidanku karakka inda buduro hata. Ka ɗauko tuwa in kana ƙasa akwati ka jiya, gani nan ta dai foro. Cilin ba sai da mota ba, cilin ba sai da mashin ba, cilin a ƙafa akwai daɗi, ka taka kana bonsu. Kai, wallahi akwai ƙarami yake yi daga kan jida, ni za ku wanzan mu rankwata da kaniya. Ku tsaya, duk garin gawa ubanku. Wallahi sai ku haɗa mai wanda ubanku duk garin ga. Kalu inna lil, awaga, ku ta yi ɗaya wallahi ba da ku nike ba. Ku yi haƙuri da Allah, wiwi na sha kayan ya hito.